wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya. Tsaka mai wuya, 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 tsaka mai wuya. Tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya. Ka gaya mata cewa ba ta ita kake yi ba. To ke dama kin san iyalan wannan da Roro na ba kika da ba. Ka gaya mata mushe mana ba abin da ya kawo muke ba. Dama kin san iyalan wannan da kika kwaso mana? Kai ina kake matsa? Kai matsa. Ka gaya mata mana ba abin da ya kawo mu kenan. Husna, tunda abin ya zama haka, makura da juna. Dakata ka jin gaya maka. Ba fa karkado ta akai a bishiya ta fado ba. Ba a jikin kurna ta girgizo ko magarya ta duro ba, ita ma ya ce. Har za ka dauko wannan darwaye dan naka bai kama da karas ka zo mana da shi nan ka ce za ka yi mana wulakanci. To shikenan. Mu je mana. Mu je. Tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya. Tsaka mai wuya, tsaka mai wuya. Kai, amma kuma mun ba zata. Wallahi ka ga kai ita ce ta ce dole sai ka so ta ga. Suna amma na kamar akwai damuwa a fuskokin ku. Kwantar da hankalinka. Ma ta damuwa kawai gajiya ne ce. Gajiya? To ai bari a yi maganin gajiya. Ko? Bari in kira wannan sai a yi kokari a ji a yi maganin gajiya. Hello? Abokina kana ina? To kai fa ga gimbiya a cikin ofis. Ya kamata ka zo da kayan kilisa.
yanzu fa kanka wallahi idan muka kai delay ka bata mata rai za mu samu matsala da kai. To shikenan yanzu na gode. So ga nan zuwa. Amma kada mu tsaya mu bata lokaci. Idan ba damuwa anya ba zan rika office din nan ba. In kuna ganin ba wani matsala sai mu je mu hada da shi a can sai mu wuce wurin shakatawa warware gajiya. To shikenan ba tsaka mai wuya. Me yasa kika ce haka? Aini ba dariya kaɗai kike bani ba. Kina sa ni walwala, kina sa ni farin ciki. Da gaske? Ƙwarai ma kuwa. Ai kai ka wuce haka a gure na. Ai baki sani ba. Yanzu komai nawa naki ne. Kamar ya? Saboda kai ne ka warkar da ni. Allah shi ya warkar da ke, ba ni ba. Haka ne, amma ta sanadiyarka. Soyayyarka yana cikin zuciyata, sannan kuma jininka yana cikin jikina. Haka ne da wannan don wannan. Ka gama mun komai samai. Amma ki kaddara Allah shi ke ba da magani. Haka ne. To, shi kenan, ni dai bukata na mu zama ɗaya. An mun riga da mun zama ɗaya. Na manta ma ban faɗa maki ba. Kin san kawu Bala ya zo. Kuma na bashi lamban baba zai kira shi. Kuma ya karɓi maganan aurenmu da mahimmanci. Da gaske? In Allah ya sa ya. Amma na ji daɗi sosai. Ke, ai na fi ki farin ciki. Dan yanzu ni ba abin da nake jira sai na ga wannan lokacin da ya dan manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Allah kai. Tsaka mai wuya. Tsaka mai wuya. Nadia tsaki ji mana. Na je gurin Safina ta ki sauraro na. Na san ke kina da kyakkyawan fahimta. Dan Allah ki ba minti 1 ko 2 a cikin mintunan ki dan Allah. Na tsaya ne dan ka ce dan Allah. Yawwa. Faɗi me ke tafa da kai don ba ka da abin da zai hana tsinuwa. To Nadi, ni dai dan girman Allah ki taimake ni ba dan ni ba. Ki kai ni gurin Husna in ba ta hakuri dan Allah. Mene? In kai ka wajen Husna ka ba ta hakuri? So da ta mutu fa, gawar ta zaka ba hakuri? To ai ka makara. A'a, kake ce haka Nadia. Ita Husna ta san cewa ina son ta. Ba laifi na bane. Dan Allah ki taimake ni ba dan ni ba dan Allah. Okay. Yanzu baban naka ne ya turo ka je ka bata hakuri? Ba magana mu yanzu tsakanin mu ne da ita, ni dai ki taimaka min samu dai. Nadia na taimake ni dan Allah. Taimaka min Nadia, kina da ba ki da matsala. Kin ji ba kama rayuwata. Na mugun santa wallahi. Tsaka mai wuya. Tsaka mai wuya. Tsaka mai wuya. Tsaka mai wuya. Mun kawo nan ne mun gidan Salabiya. To gaskiya kin san me zai faru? Ina sauri. Don lokaci zai iya kurewa. Kya ce mata ina gaishe ta. Shikenan ba za ka je ba? To zan faɗa mata cewa ka zo ka gaishe ta. Ki faɗa mata?
A dan Allah kai ki faɗa mata. A wallahi sai na faɗa. A kira ku. In nazo za mu gaisa ko da gobe ne. Allah? Allah. To shikenan zaka dawo ka dauke ni ne? Zan dawo in Allah ya so. Sai ka dawo. To sai an jima. Tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya. Tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya. Dan Allah malam me haka? Wallahi na tuba ki yafe mu. Nadia. Malam maganar soyayya ku da Husna a da ne. Shafi soyayya kama ta rufe ta jefa makullin a cikin wuta ta bude sabo wanda ba ta tunanin sake rufe shi. Aba Nadia dan Allah ina ganin ke ce mutum mai arziki da zaki ba Husna baki. Dama ai so ɗaya take zuwa mu mutum a rayuwa. A'a in kika ma ka fice mun adalci ba dan Allah kin ga ki kota ci ake ga mata. A tunaninka kai daban ne da dama za ta zo maka sau biyu a rayuwa? Tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya. Tsaka mai wuya, tsaka mai wuya. Tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya. Tsaka mai wuya, tsaka mai
Baki ji ne?